Assalamu alaikum masu kallo da saurare. Yau za ku ji zazzafin bayani daga bakin shehin malami akan yadda ake soyayya na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ganin wato ainihin bayanin da malam ya yi takaitacce. Ya fi zuma zaƙi a baki, ya fi dubin miliyan a banki, ba a haɗa daɗin san ma'aiki a zuci da daɗin duniya ba. Akwai wanda yanzu in ka kawo masa zuma ba zaƙi ne da ita ba, in yi haka ya sa ta a baki ka ce Muhammad, sai ya daina jin zaƙin zuma saboda zaƙin wancan. A yau suna nan a raye a duniya. Mu kiyaye kanmu da yaudarar kai. Assalamu alaikum. Allah na tuba, ai mini dan manzon Allah habibi. Allah na tuba, ai mini dan manzon Allah habibi. Allah na tuba, ai mini dan manzon Allah habibi. Allah na tuba, ai mini dan manzon Allah habibi. Allah na tuba, ai mini dan manzon Allah habibi. Bismillahir Rahmanir Rahim.